Assalamu alaikum wa rahmatullah wa salatu wa salamu ala ashraf al-mursaleen sayyidina wa nabiyina wa habibina muhammadur rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yanuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna makowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka yi alkawali cewa insha Allah za mu zo muku da wata kuskura mai matukar karfi, mai matukar tasiri, to a yau Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kawo ta. Sannan wannan kuskura, babban dalilin da ya sa za mu bada ta shi ne, kamar yanzu yadda ta'addanci ya yi yawa a ko ina, musamman mutanen da ke cikin karkara, da yawa za su ga ga ɗan ta'adda suna kallo amma suna tsoro su fallasa sa ga hukuma, ƙarshe su abin ya zame masu alaƙaƙai. To, babban amfanin ta ita yanzu wannan kuskura, a duk lokacin da ka haɗa ta ka mai da magana a kan mutum, ba sai ka je ka gaya ma hukuman ba, kawai za ka mai da magana a kan mutum in ya kasance ɗan ta'adda ne ko criminal hakan. To, abinda za ka ce, kawai za ka iya mai da magana kamar misali ka ce, ya Allah kana gani wani ya addabe mu, sannan yana ta samun saɓani da hukuma, ko kuma hukuma ba ta san yana yi ba, muna tsoro mu kuma mu kai shi, abin ya zame mamu wani abu na daban. To, amma ya Allah, ya Ubangiji, ka ba hukuma damar kama wani, sannan in ka ba su damar kama shi, ka sa a hukunta shi hukunci daidai da irin na laifin da yake aikatawa. Kawai ka gama magana, duk irin yadda mutum ya shirya, duk yadda mutum yake gani ya shirya mata'addanci, indai har ka haɗa wannan kuskura ka mai da wannan magana a kan shi, to insha Allahu ta'ala sai Allah ya ba hukuma damar kama shi. Kuma in aka kama shi kamar yadda kai bayani, ka mai da magana, kuma za a hukunta shi yadda ya dace. Amfanin ta kenan, wannan dalilin bada ta kenan. Wannan kuskura, saboda ba ta da fa'ida a ce ka yi ta ka bar ta a cikin jikinka, yana da kyau ma kafin ka fara haɗa kuskurai ka samu makaranta ka aji. Abin da ke makaranta shi ne za a samu iccen kashe shi, iccen kashe shi. Duk idan aka je wurin 'yan magani, 'yan ganye, aka tambaye su, za a samu iccen, za a yi asawaki da shi a duk lokacin da aka haɗa ainihin wannan kuskura ana so a karya ta. Ita wannan kuskura, kamar yadda ake gani, za a samu kan macijin, amma mesa, mesa kan macijiya, mesa. Idan aka samu za a yabu busasshe, dama za ka je ka samu wurin 'yan ganye ko wurin masu farauta, sai ka dake shi. Idan aka dake shi, ga wannan ƙayar da ake gani jikin kaba, wannan ƙaya ta jikin kaba. Amma za a rin, in aka lura akwai, za a ga akwai inda ƙayar take amma wurin abin ya bushe, to ƙayar ta jikin busasshen icce-iccen na kaba, ta jikin busasshen, ba ta jikin ɗanyen ba, ta jikin busasshe wanda ya bushe, ita ma za a ƙanƙaro ta ƙayar kaɗai, a ƙanƙaro ta, a je ita ma da yawa da dama a dake ta, sai a haɗa ta da garin kan mesa. Idan aka haɗa ta, sai a samo iccen gawo a sassaƙo shi, shi ma a dake, sai a haɗa abu uku kenan. To, duk lokacin da aka tashi, za a kuskura baki, za a kurkura baki su uku, sai a mai da magana a kan ainihin wanda za a mai da magana a kai. Abin da ya sa muka ce ba ta da amfani a bar ta, saboda idan ka bar ta, kai kanka za ta iya maka illa. Kawai fa'idar yin ta dai shi ne kamar yadda muka yi bayani a baya. Don haka, yana da kyau da an yi a samu ainihin iccen na kashe shi, sai a yi asawaki da shi, to insha Allahu ta kare. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri, sai mun sake kasancewa da ku a wani lokaci a cikin ikon Allah. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ma'assalam.